zaki ka darin mushari lamin ga ichan kiri a riki da alki lamin kai ka fin dare ne maganin farai lamin ko maka wuta ma jinje da asiki lamin dan ko san san kishin gari kake yi lamin ko bulli da san mai maganin magauta lamin ne mu kai bi a gurin kokar mahauta lamin ga ji harbi daga hankalin magauta lamin daga hannu zami ka addu'a Ilahu wani shi yake miyanta lamin rabu dan girman da hadan amina lamin dan Muhammadu manzon mugin shigina lamin saboda girman zaci ubangiji na lamin dan isar sunayen ka kalikina lamin rabu kai da zan kai wada muwata lamin rabu dauka kalami da mai gidana lamin kai cika masa buri ubangiji na lamin dan ku na san zai ce Lamin da daukakar talakawa.